Which desert is the largest desert in the world? Antarctica. Sahara ne ko? Antarctica. Sahara. Wait. Tsaya. Shiga Google. An ce ka bude Google. Next. Shine mai tambayan ba ya ba? Wallahi bara a wuce bai an bude Google. MD bude Google lala. Je ka sa largest desert in the world kawai zaka je ka rubuta. Get out Allah mai To I can see tambayan. GPT yana making mistakes ya faɗa a wurin ya faɗa. Google kuma gashi nan kana gani. Shi ma yana mistake. Asalin ma rashin consistency kenan ma. Duba source din. Haba, za zuwa cuce ni na ji na gani. What is the smallest unit of a matter? Atom. Atom. Which actor played the role of Jack Sparrow in Pirates of Kushuru. Come on! Pass. Mesh. Johnny Depp. Come on! What does CPU stands for? Central Processing Unit. Tare muka faɗa. Wallahi tai ne. Come on, tai. Me kace? Na riga shi amma saboda ni mai adalci ne na mayar. Zan kama shi a gaba. The first president of the United States. Abraham Lincoln. George Washington. Fuck. Subhanallah. Abraham Lincoln shine fighting for one rights. Back in the United States, we didn't take shit from nobody. What is the study of fossils called? Fossils. Geology. Fossility. Fossilology. Next question. What is the sum of angles in a triangle? 180 degrees. What is the capital of Brazil? Rio. That's fucking good, man. Me Rio ne mana gari ne Rio. Me sunan capital din Brazil? To ga mai Brasilia. Brasilia? Hawan Allah, je duk hawan Allah. Hawan Allah. What is the name of the fictional city where Batman operates? Gotham. Come on, dan Allah mana haba dan Allah ka Allah zaka je gaban ubangijinka tiny. Which country is the largest by landmass? Russia. Shit. Ba sunan so mai flawless victory. Allah, ina baka ne ka je ga What is the chemical formula for water? H2O. Which country hosted the 2026 Summer Olympics? 2016. Brazil, France, Nigeria, Japan, Brazil, Argentina, Russia. Skip. Ai ka riga ka wuce. Wallahi ka wuce. Brazil to amma na faɗa. Baka tsaya kan shi ba. Oh haba dan Allah ko dan Allah haba dan Allah. What is the name of the phenomena whereby the moon blocks the sun? Eclipse. Come on dan Allah, tiny Allah, dika abubuwan nan tiny. Penumbra, umbra. Mene? Me. Ta mene fara mu je. Sake question. The name of the phenomena whereby the moon blocks the sun. Mun fadi duka koyi. Solar eclipse. To ai an ce mun fadi. Come on haba da Allah. Solar eclipse. Ka kuce wai nan. Akwai luna. Wait, zaka ji kana ji idan yayi blocking nan akwai shadow kala biyu. Akwai umbra, ban san wannan. Akwai penumbra, ka gani? Na san su amma fadi yayi aka ce an cancel question.